Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam kuma ni nake tare da ku kamar yadda muka saba. So, a wannan bidiyon za mu yi bayani ne yadda za ku yi participating a wannan airdrop ɗin, ko in ce a wannan airdrop ɗin na not ɗin da ake running na down kenan. So, kamar yadda kuka sani a yau ne suka saki wato ainihin token na mai nasu wanda yake ɗauke da bayanan abubuwan da za su yi da token ɗinsu wajen distribution. Misali nawa community suke, nawa team za su samu, nawa wane ne dai ka san kowa da percentage ɗinsa kenan. So da na yi magana a telegram kan cewa zan yi bayanin yadda ake yi, saboda wani lokacin idan ka je za ka shiga, idan baka sanya abin yake ba za ka iya shiga ba. So bara mu shiga cikin telegram namu. Idan baka da ita ka je telegram kai sacin Jabiri TV, ko kuma ka je ka duba description na wannan bidiyon, akwai link da zan sa insha Allahu zai kawo ka cikin channel din, kuma zai kawo ka kan ainihin wannan rubutun da kuke gani. So ga takunami ɗinsu nan, ga kuma mai ake cewa ga bayanan nan, kuma kada ku manta gaba ɗaya abin din nasu supply ɗinsu 1 billion ne. To kaga kenan token ɗinsu insha Allahu idan ya shiga kasuwa za a ɗan warwasa in Allah yadda. So abin da za ka yi shine sai ka zo ka kwafi wannan link ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi na yi kwafi. So bayan na yi kwafi, abin da zan yi sai na zo na fita daga nan wajen. So bayan na fita daga nan wajen zan je na nemi wannan wata ke da suna, zan yi amfani da MySys browser kamar yadda kuke gani, saboda za ka iya amfani da Chrome browser kuma ba a aiki da Chrome browser, za ka iya amfani ne da Kiwi browser ko kuma MySys browser. So wannan shine asalin cikin down ɗin kamar yadda kuke gani. A nan za ka dinga ganin point ɗinka. To amma kafin ka zo nan ɗin menene za ka yi? Ka ganawa yana connecting ga kuma point ɗina kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. So network ɗina gashi nan connection quality yana 40% ne. So abin da zan yi shine sai na zo na buɗe new tab kamar yadda kuke gani. So bayan na yi opening new tab, zan zo wajen makaftar searching ɗin nan. A nan sai na yi pasting wannan link ɗin da na kwafo, gashi nan na yi pasting. To kawai sai in danna searching. So bayan na danna searching, abin da zai yi shine zai kai ni kan asalin extension ɗinsu. So bara na bashi ya gama searching ɗinsa ya buɗe mana domin in nuna muku yadda za ku yi adin ɗin extension nasu. So yadda ake adin ɗin kowane extension, idan kuka ji an ce ku je ku yi adin extension ɗin kaza, to haka ake yi. Yadda za mu yi a wannan haka ake a kowanne. Kawai sunan abin za ka rubuta sai ka sa extension a gaba, so za su baka shi. So zan yi muku zoom in domin ku gani. A nan wajen idan muka zo za ku ga nan, so kun gan shi nan, za ku ga nan an sa remove from Chrome kenan ko. So sakamakon ina da shi kenan. So amma kai idan yanzu za ka fara, za ka ga wajen da aka ce add to Chrome, za ka sa add to Chrome. So sai ka danna add din. To amma sakamakon ni ina da shi, kun gani removing yasa. So abin da zan yi shine bayan ka gama ya shigo da kai, so sai ka zo ka taba nan wajen. Idan kana amfani da MySys browser kenan, idan kai adin ɗinsa ya gama, sai ka zo ka taba wannan alama ɗin kamar haka, zai fito ma da duka extension naka. Kun gan shi na down validator Chrome kenan, sai ka taba kansa. So muna taba kansa, abin da zai yi shine zai kawo mu nan wajen ne. So wannan wajen a nan cakwaki take, sai na ce dole sai na muku bidiyon yadda ake yi. A nan za ka sa email ɗinka, ko kuma ba ma nan ba tukunna, za ka zo nan ka danna wajen da aka ce register ɗin nan kamar haka. So bayan ka zo wajen da aka ce register, abin da za ka yi nan za ka sa sunan da kake so ya fito akan account ɗin, nan kuma za ka sa email ɗinka, nan sai ka sa password naka, nan sai ka maimaita password ɗin da ka sa a farko, nan sai ka zo ka sa wannan referral code ɗin. Abin da za ka yi shine za ka zo ka shigo cikin kan asalin wannan sakon da na tura ɗin a cikin channel ɗin ba, inda muka kwafo link ɗinmu na farko kenan. Sai ka zo haka, kun gan shi nan, kai za ka samu link ɗin a description na wannan bidiyo, kana tabawa zai kawo ka kan wannan posting ɗin. Kun gan shi nan ga hoton abin da nake magana, takunami nasu nan kamar yadda kuke gani. So idan ya kawo ka nan ɗin direct, abin da za ka yi sai ka zo ka taba nan wajen. Na mai da shi kan mon ne, ba sai ka sha wahala ba, kana tabawa zai yi kwafi. Bara ku gani. So kun ga ya yi kwafi kamar haka. To sai na yi minimizing, sai na koma inda muke. So bari in jira ya buɗe. Sakamakon ina recording shine yasa ba ta ajiye min shi, sai dai ta ƙara yin sacin. So a nan za ka sa sunanka, email ɗinka, password, ka maimaita password ɗinka. Nan sai mai pasting wannan referral code ɗin da muka ɗauko. saboda idan ka sa shi shine za su baka 10,000 na sha nawa ne
na dai manta ko 1000 nawa suke bayarwa idan ka sa wannan invitation code din. So amma za ku ga sun ce invitation code din wai ba daidai bane, to amma kaka damu, daman nawa ne shine yasa ba zai nuna mun haka ba, ai shine yasa ba zai nuna mun normal ba. So sai ka zo idan ka yi register za ka iya zuwa cikin wannan comment section na wannan bidiyo din, sai kai pasting ka yi comment da invitation code ɗinka, saboda duk wanda ya sa nawa bai yi daidai ba, duka har wannan invitation code din zan sa muku a cikin description na bidiyon. Idan nawa bai yi daidai ba sai ka je ka duba comment ka ɗauko na wani ka zo ka sa. So duka ba a nan matsalar take ba, inda matsalar take wajen sacin ɗin nan ne, bai nuno min abin ba. To amma bara na koma wajen login. Idan na koma wajen login, tunda yana fito mana a can inda muka yi a wajen login ɗin, kai ma haka za ka yi a nan ɗin. So sai na koma wajen login ɗin. Yanzu dai mun fahimci yadda za mu yi register, za mu je mu sa suna, sannan mu sa username, sannan mu sa password. So sai kuma mu sa wannan referral code ɗin, domin da shi ne za su baka wannan point ɗin. So a nan zan so in sa email ɗina da na yi register kenan, nan sai na sa password ɗina da na yi register da shi. So a wajen da za ka je in register, kun ga yadda ya kawo wannan shirman a daidai nan wajen, bari a muku zoom ku gani. Kun ga wannan shirma ga D ga M ga hash ga 2 ga hash ga 2. So bai zama lalle kai ka ga irin wannan ba, to amma ka tabbatar nambobin da suke nan wajen ka gane su. Idan ka gane su sai ka dawo haka nan gefen, kun ga nan ga abubuwan nan kuma sai aka sa is equal to, nan sai aka sa question mark. Abin nufi nambobin da suke nan menene ake tambaye ka, domin su tabbatar kai ba robot bane, normal mutum ne kamar ni. To sai ka zo ka duba, ni na gane nawa, kai ba bai zama lalle su baka irin wannan ba, ni na gane nawa yanzu. Na ga akwai D akwai M akwai H akwai 2 akwai H akwai kuma 2. Sai na jawo haka, sai na zo nan, sai na ce ni dai a wajen da na hango na ga akwai D akwai M sannan akwai hash akwai 2 akwai hash akwai 2. Ce ni dai ga abin da na gani kenan. So idan baka gane ba, misali sun baka su din kamar yadda suka bani haka, so amma kai baka gane me suka bayar ba, kuma kana so dole kuma sai suka sa su daidai ne sannan za su barka ka wuce. To abin da za ka yi shine, idan sun baka su baka gane ba, sai ka zo nan sai ka danna daidai nan wajen. Idan ka danna to za a canja ma waɗannan din, za a kawo ma wasu. Idan su ma baka gane ba sai ka ƙara dannawa, sai an kawo ma wanda ka gane su, sai ka dawo nan ka rubuta su. So a wajen register da wajen login duka haka ake yi, kun gane ba? So shine daman wajen da yake dan rikitarwa, yasa nace sai na muku bidiyo. So yanzu bara ne login din nawa. Yawwa, to gashi na yi login. Kun ga yadda muka sa wannan password din da suke tambaya, to haka kai ma za ka yi. Idan ka zo wajen register dole sai ka sa su daidai, idan ka zo wajen login dole sai ka sa su daidai sannan zai bude. So ta yaya za ka yi promoting ko kuma kai boosting a point ɗinka, yadda kai ma yanzu nan za ka ga ka tara point ɗin da ya kai 10,000 ko sama da haka. Abinda za ka yi shine sai ka zo wajen da aka ce boost reward ɗin nan kamar haka. So sai in danna kamar haka. Bayan na danna za ku ga anan ga X ga Discord ga kuma Telegram. Daga ƙasa za ku ga kowanne in ka shiga kai following ɗinsu za su baka point guda 5,500 kenan. So sai ka zo ka taɓa Twitter kamar haka. So dama yana da kyau a ce ka yi login ɗin Twitter ɗinka akan browser da kake amfani da ita, kan MySpace ko kuma kan Kiwi ɗin. So sai ka zo ka taɓa kai. So ni na zo na riga na yi na, shine yasa ba zai banni na shiga ba. So ku sai ku zo ku yi wannan login din. So gashi nan ya tafi da ni, wato network ne ashe dan rike na dazun. To gashi nan yanzu direct ya tafi da ni can. Sai ka je ka yi following din su. Haka Discord din ma za ka je ka yi following din su, haka Twitter din ma za ka je ka yi following din su, haka Telegram ma za ka je ka yi following din su. Kun ga account din su na X kenan, Twitter. So dama na riga na yi text din kamar yadda na faɗa, kawai zan danna back ne. So bayan na danna back shikenan sai in zo in tafi Discord, sai na zo na tafi Telegram. Completely haka ake yi. So haka ake yi, za ka tara point ɗinka da yawa. Sannan kuma bara na koma, sai ka zo kai copy wannan invitation code ɗin naka, sai ka zo comment ɗin bidiyon nan ka yi pasting wannan invitation code ɗin naka, saboda duk wanda ya je ya sa nawa bai masa daidai ba, sai ya zo ya ɗauki naka ya sa, a haka har ya samu wanda zai mar. So ina fata kun fuskanta kuma kun gane yadda ake yi. Mu kasance da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabiri TV, YouTube da Telegram domin samun duk wani update da ya shafi abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Ku yi share na bidiyon sannan ku yi liking. Na gode.